kallon mu barkanmu da warhaka. Sunana Fatima Hussaini, jarumar shirin sirrin kyau. Ga wani albishir da na zo muku da shi daga Maidu Global Film Production. Mashirya shirin Rabu da Maza, Agola, Na rasa mijina da sauransu. Wannan karin sun dage sun kawo muku wani ƙawataccen labari mai suna makarantar farko. Makarantar farko ta fi waya. Makarantar farko labari ne wanda ya sami kyakkyawar kulawa tun daga marubuta har zuwa ɗaukansa. Makarantar farko shiri ne mai dogon zango wanda zai dinga zuwa muku a tashar Sirrin So a kan YouTube. Manya-manyan jaruman wannan shirin su ne Abdul M. Sharif, Shamsu ɗan iya, Ladidi Tubeless, Husna Halliru kuma ni ta Fatima Hussaini. Shiryawa Salim Maidu, ba da umarni Muhammad Alfazazi.